Mimiko One TV duniyar nishadi. Yau akan me ya kamata in yi interview? Yauwa na tuna. A gaskiya yau dai zamu yi interview akan jaruman fina-finai, kuma jarumai uku nake so a zaba min daga Kano kuma in yi interview da su. Wa ma yanzu ya kamata mu nema? Waye ma? Sanda. Yauwa El Yakubu, Allah ya yi ma albarka. Sanda ko? Yauwa mun samu na daya. To na biyun fa ku taimake ni. Wa ya kamata mu samu na biyun? Waye nema? Madugu. Ayo. Yauwa na kalala ina yinka. Yauwa Madugu na biyu. Na uku kuma fa? Umar Hashim. Ayo. Yauwa Umar Hashim ne na uku. Me gaskiya kenan. Yawa ba tare da bata lokaci ba. Me gaskiya muna so mu ga korewarka. Ayo. Dan jarida. Dan jarida. Ayo. Dan jarida. Subhanallahi sannu. Dan jarida. Dan jarida. Dan jarida. Ayo. Dan jarida. Yawwa mai gaskiya, na ga ƙwarewarka. Kana da makin miliyan 2. Ayo. Yawwa sannan muna buƙatar Madugu. Yawwa Madugu mu ga jarumtakarka. Ayo. Show. Ayo. Ayo. Aikina tabbatar da adalci nan yoran duniya. Madugu. Ayo. Subhanallahi sannu. Yawwa mun ga ƙwarewarka. Madugu kana da makin miliyan 3. Ayo. Yawwa sannan muna bukatan Sanda ya shigo ya nuna mana jarumtakarsa shi ma. Ayo. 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 Subhanallahi sannu. Ayo. Yawwa. Sanda yana da makin. Ayo. Kafin in kira? Wallahi yi haƙuri. Makin. Kuka? Wallahi. Kana da tiriliyan 3,000. Ayo. Tiriliyan 3,000. Wallahi tiriliyan 3,000 kake da. Ayo.